cutar da ta yi sanadin mutuwar jarumi Ahmad Aliyu Tage da kuma bisharar da ya yi ga iyalansa. A jiya Litinin ne 13 ga watan Tara, shekarar 2021, masana'antar Kannywood ta rasa ɗaya daga cikin jarumanta mai suna Ahmad Aliyu Tage. Bayan an kammala yawa jarumin jana'iza, mujallar Fim Magazine ta tattauna da wasu daga cikin makusantan marigayin, kamar yadda ta bayyana a shafinta na yanar gizo. Jarumin barkwanci kuma da daɗaɗɗen mai ɗaukar hoton bidiyo wato cameraman a Kannywood, Ahmad Aliyu Tage ya faɗa wa iyalansa cewa ciwonsa ba na tashi ba ne, kuma ya ce don Allah idan ya mutu to a yafe masa. Ɗan yayansa Umar Muhammad Aliyu shi ne ya faɗa wa mujallar Fim haka jim kaɗan bayan an rufe gawar marigayin a makabartar Tarauni da ke Kano. Tage ya rasu ne a asibiti bayan ya yi jinyar ciwon bugun zuciya da ya samu. Ya mutu yana da kimanin shekara 55 a duniya, kuma ya bar 'ya'ya 21 da matansa na aure guda 2. Ɗimbin mutane ciki har da abokan sana'arsa 'yan fim sun halarci sallar jana'izarsa wadda aka gudanar a gidansa da ke unguwar Sheka ƙarshen Kwalta da ƙarfe 3:55 na yamma. Daga nan aka ɗunguma aka raka shi zuwa makwancinsa a makabartar Tarauni. Jim kaɗan bayan kammala binne gawar ne mujallar Fim ta sojin ta bakin ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin, to sai dai hakan bata samu ba saboda yanayin da ake ciki na alhini. A nan ne ɗan Wantagen mai suna Umar ya bayyana mana kaɗuwarsu dangane da wannan mutuwa da ya kwatanta da rashi ne ba ma ga su iyalansa kaɗai ba har ma ga duniya baki ɗaya. Umar ya ce ƙanin babanmu mutumin kirki ne domin ba shi da abokan faɗa, kuma mutum ne mai sada zumunci, kullum tsakaninsa da al'umma sai haba-haba. A duk lokacin da ka je gunsa ba shi da aiki sai faɗin me kake bukata, abinci kake so ko ruwa da sauransu. Ba abin da za mu ce sai godiya, domin kuwa ɗabi'unsa na kirki ne. Kullum kiransa shine a sada zumunci, shine burinsa kullum. Ni kamar ɗa nake a gunsa, amma ya mai da ni kamar aboki, saboda ko da yaushe muna tare da shi. Yau tsawon kwana 3 kenan muna tare da shi. Umar ya ce a jiya marigayin ya sanar da shi cewa ba zai tashi daga wannan ciwon ba. Ya ce jiya muna tare da shi yake sanar da ni cewa wannan cutar ba ta tashi ba ce, yake cewa in ya mutu a yafe masa, kuma wannan shine ƙarshen magana ta da shi. 'Yan fim waɗanda mujallar Fim ta gani a wurin jana'izar sun haɗa da Ayatullahi Tage, Mustapha Nabraska, Alhassan Kwalle, Shu'aibu Idris Lilisko, Lawal Ahmad, Hassan Gigis, Lawan Garba Taura, Dadi Hikima, Shehu Hassan Kano, Mustapha Musti, Baba Ali, Tijjani Faraga, Sunusi Oscar Fofotu, Abba Al-Mustapha, Aminu Ladan, Alan Waka.